kalimatu taqwa malamai suka ce a kanta ko ta zo a matsayin ismi ko ta zo a matsayin fi'ili ko ta zo a matsayin sifa ko abin da ya kama da haka, Allah ta'ala ya kira ta a ƙur'ani a wuraren da babu saɓani wuri 258. 258. Ai ko sarkin ƙauyenku ne ya maimaita abu sau 258, ai in dai ba sabon Allah bane ya dace a masa kara ayi biyayya. To balle Allah subhanahu wata'ala da kansa ya wannan. Idan ka hada da kalmomin da ba kai tsaye ma suna nufin ga tsoron Allah ba, sai dai an yi istikhdami na kalmar, malamai suka ce ya kai wuri 300. Ita taqwallah, Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa duk duniya bai ga wata kalma da Allah ya hada dukkan alherin duniya da lahira gare ta a cikin Qur'ani kaman kalimatu taqwa ba. Bai ga wata kalma ɗaya a duk duniya da wai mallakanta zai baka dukkan alherin duniya da lahira irin kalimatu taqwa ba. Shi dai yace bai gani ba. Na farko idan ka duba ita ce fa kadai wasiyar da Allah ya yi wa mutanen farko ya mutanen ƙarshe. Ƙara ma za ka ba mu misali ko akwai aya. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. جزاكم الله خيرا. wannan suratul nisa kenan aya ta 131, wani bangaren ta ban bashi ya je karshen aya ba. Muhallu shahid wa laqad wasaina alladhina utul kitaba, hakika Allah ya ce mun yi wasiya ga wanda aka ba su littafi al-yahudu wan nasara cikin at-taura da injila, wa iyyakum da mu musulmai mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an taqulla da ku yi takawa. Shine ita ce wasiyar Allah ga farkon duniya da karshen duniya. Don haka Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa duk Qur'ani babu wasiya mai tsadan wannan. A hadisi kuma ya dauko hadisin da ke cikin 40 hadith, yace bai ga wasiya mai tsadan wannan ba, wanda Mu'adh ibn Jabal fiyayyen halitta yake masa wasiya da shi. Wani hadisi, ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'is sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Hadisi na nawa ne a cikin 40 hadith? Allah ya saka maka da alkhairi. Hadithi na 18 ne a cikin 40 hadith, daidai ne wannan. Ka dace a ce gidan kowa ya haddace zai ya faɗan nan man kowanne. Hadithi na 18 cikin 40 Nawawi shine ittaqillaha haythu ma kunt, kayi takawa ga Allah duk inda kake. Allah ya hada alherin duniya da lahira ga kalimatu taqwa. Kamar da muka faɗa, duk abin da kake nema na alheri a duniya da lahira an ka rike takawa Allah zai baka. A ran ma zaka iya ba mu misalai kaɗan. Na farko mu fara da ilimi. Kana da ayar da zaka ba mu cewa in mutum yayi takawa Allah zai bashi ilimi? wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Wannan ya dauko karshen aya mafi tsawo a Qur'ani, ayatul dayn a suratul baqara. Ya ayyuhalladhina amanu idza tadayantum bidainin, sai je can karshen ta wattaqullaha wa yu'allimukumullah, dan ya mana saving lokaci. Allah ya saka da alkhairi. Wattaqullaha, in kun yi takawa Allah zai me zai ilmantar da ku. Allah ya nuna cewa takawa na ba da ilimi. Magabatan mu irin su Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, memorin su yafi karfin kwamfuta. Dukkan abin da suka karanta sau ɗaya suke karanta su haddace. Ko me idan sa ya kalla sau ɗaya ya haddace shi, baya bukatun ya maimaita sau biyu. Duk abin da ka bashi in ya kalla to ya haddace, ba zai ƙara maimaita sau biyu ba. Wannan misali ne na wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Kuma ko kai muka kwatanta, wallahi alazim duk inda kusancinka da Allah ya karu, zaka gane cewa fahimtarka na karatu da karfin haddanka ta karu. Duk inda mu'amalarka da Allah ta yi rauni sai kaga ka ci baya a wurin. In ko baka ga cin baya ba, to ɗayan biyu ne, ko baka kula ba ko Allah ya maka talala. Allah ta'ala ya kare mu daga talalansa. Na biyu, takawa na bada arziki. Gara mu zo inda mu jama'a suke kwadayi ko? Tana bada arziki, takawa na bada arziki. Aran ma kana da misali? ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Wannan arama ya kara mana ma da wanda bamu kawo ba, sai mu irga da shi. Na biyu, takawa na bada makharaji, mafita. Duk damuwar da ka shiga ka nemi taimakon Allah, in kana da takawa Allah zai baka mafita.
in ka ga bai baka ba suna oleta to duba alakar ka da shi. Na uku kuma duk wanda ya takawa Allah yana ba shi arziki, ba fa ta kofar da ya sani ta bangaren albashi ko riba a kasuwanci ba, a'a ta hanyar ma da bai zato ba Allah zai kawo masa. Shine rabo rababbe tsuntsu daga sama gashashe, kawai ka buɗe baki za ka yi hamdala sai ya fada bakinka. Wannan in ka duba ƙarshen aya ta 2 a cikin suratul talaq da kuma farkon aya ta 3. Ƙarshen aya ta 2 shine wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, ayat ta kare a wurin. Sai aya ta 3 ta fara da wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala allahi fa huwa hasbuhu inna allaha balighu amri qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadira. Mun samu fa'idodin takawa guda nawa? Guda 3. Na 4 wanda ya takawa mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana ba shi mafita, yana sauwaƙe masa al'amura. Abin da ke da wahala kai zai zo gare ka da sauƙi, abin da ake kwana a haddace kai sai ka yi shi a kwana ɗaya, abin da ake shekara ba a samu solution ba sai Allah ya baka solution a cikin kwana ɗaya ko sati ɗaya. Bismillah. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. wannan cikin talaq again. Karshen aya ta 4 wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lan yahid. Muhallu shahid wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya takawa Allah ta'ala yana sanya al'amarin sa ya zama mai sauki. Su masu takawa duk abin da ke da wahala a wurin su bai da wahala, Allah yana sauwake musu. Gabannin ka bar wurin to dauko aya ta gaba. Masu takawa Allah yana girmama ladan su, dauko ta 5 din. يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. kaga na 5 masu takawa Allah ta'ala yace yana kankare musu zunubansu yana kuma girmama ladansu. Ladan da wani zai aiki a bashi lada 10 mai takawa sai Allah ya bashi lada biliyan 10 ba lada 10 ba, saboda me dalilin takawarsa. Masu takawa ba fa ma sai a duniya din ba, in sun bar duniya ma fa ka sani bayan su Allah yana kula da shi. Shi mai takawa idan ya bar ƴaƴansa ƴan kanana, ƴan yaye ko wanda ba a yaye ba, duk uba yana damuwa da bayansa. Masu takawa sunnar Allah ne, yana kula da bayansu, ƴaƴansu ba sa lalacewa, zuriyarsu ba ta lalacewa. Fiyayyen halitta maraya ya tashi, Imamul Bukhari rahimahullah maraya ya tashi, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah maraya ya tashi. Har ake wa musulunci kirari da dinul ya aitam, wato kaman addinin marayu ne, saboda wanda suka yi wa musulunci hidima da daman su marayu ne. Mai takawa bayansa baya lalacewa a ramma. Kana da misali? Bismillah. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا. waɗanda suke jin tsoro kar su bar zuriya a bayansu mai rauni, 'ya'yansu 'yan ƙanana, me mafita? falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah ta'ala yace takawa mafita shine takawa. Suratul Nisa aya ta 9. Kaga kenan takawa na bada me na sa Allah ya kula da bayanka, koda ka bar bayanka babu dukiyar da za a dauki nauyin su, Allah ba zai bar bayan mai takawa ya lalace ba, Allah ba zai bari ba. A ma da yake ja mana baki mahaifinsa ya rasu tuntunin shi ba, maybe wannan ya tuna ya gagara. Mahaifinsa ya rasu an binne shi, yana zaton ya kai kusan shekara 20 ko 30 a ƙasa. Za a canja gurbin kabari da bukata da kama, da aka tono shi sai aka samu jini, akwai jini a jikinsa, ko da ƙasa bata cinye jikinsa ba, kaman bai wuce kwana 2 aka binne shi a ƙasa ba gaba daya, jikin ma bai canja ba. Wannan menene? Alamomi ne na bayin Allah na kwarai.
masu takawa fa har irin kacaniya da muke shiga ka rude ka rasa ma menene mafita, a shiga rudani wallahi masu takawa Allah yana ba su mafita. Duk rudanin da aka shiga su Allah yana ba su ikon bambance ƙarya da gaskiya. Yanzu wani bai karatu ba amma cikin sauki sai a batar da shi, amma mai takawa ko iliminsa kaɗan ne yana iya gane gaskiya da ƙarya. Kana da misali? يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Ya ku masu imani in kun yi takawa Allah zai sa muku furqan. Furqan shine ka rika gane hanyar tsira daga tabata, daga an shiga rudani kai cikin sauki sai Allah ya fahimtar da kai babu wahala, sai baka fahimta fiye da iliminka, ya kare ka daga bata fiye da imaninka, ya kuma dora ka akan daidai fiye da shiryar da kake kai, ya zama a kowane hali Allah bai barin in ana shara a share ka, idan ana tankaɗe da rereya na masu imani Allah baya bari a tankaɗe ka, kullum kana wani bangaren masu nasara. Wannan zai zama cikin suratul anfal ayata 29. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, zai sanya muku furqan. Wala tamutunna, kar ku kuskura ku bari mala'ikan mutuwa ya zo muku illa face wa antum ku muslimuna, kuna musulmai. Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar mu muna masu imani. Ba mu kammala ba amma dai mu haƙura akan ayar, a haka gobe mu tashi akan aya ta 103 a tasimu billah idan Allah ya kai kwanan mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala